amma a lokacin muna ta jin daɗi muna ta ganin kawai ga yana an kawo mu wannan garin ci gaban nan da za a kawo mai ba wai shi kaɗai ba hannu tunda za ka bi da mashin ka wuce ƙorama ce wanda ya kamata a ce an yi aiki da kirki to amma wannan aiki aka yi ta tallar shi kamar za a yi wani aiki da kirki wanda za ka tabbatar ka san mu a gani. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sunana Awwal Maharazu NBT, ma'aikaci ga Zamani Media Crew, tasha ta zamani wacce take a jihar Katsina. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shirye na musamman masu ƙayatarwa, a yau za mu gabatar da wani shiri na musamman wanda za mu kawo muku hira da wani matashin ɗan siyasa, wato Abubakar Musa, shugaban matasa na wata ƙungiya da take a ƙaramar hukumar Batagarawa mai suna Youth Enlightenment and Development Initiative Batagarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Musa, ni ne ciyaman na wannan ƙungiya mai albarka. To a matsayinka na shugaban matasa na wannan ƙungiya mai suna Youth Enlightenment and Development Initiative Batagarawa. Shin wani ƙudure-ƙudure wannan ƙungiya take da shi? Na ganin ta kawo ci gaba ga matasa tunda ƙungiyar ta matasa ce. To na ganin ta kawo ci gaba ga matasa maza da mata a wannan karamar hukuma ta Batagarawa baki daya. Na farko dai wannan kungiya ta mu ƙudurinta wayar ma matasa kai kamar haka. Na farko dai a wayar ma matasa kai su daina shaye-shaye haka da kuma zaman banza. Wannan shine ƙudurin na farko. To ka faɗi ƙuduri na shaye-shaye da kuma zaman banza. Shin a matsayinku na matasa, ta wace hanya za ku bi domin ku ga kun janyo waɗannan matasan daga cikin harka ta shaye-shaye da kuma zaman banza da ya yaɗu yanzu ko kuma mu ce ya yawa a ko'ina ma? To me ku kuke da shi? Wace irin hanyoyi ne za ku bi domin ku ga kun yi wannan aikin a ƙaramar hukuma ta ku ta Batagarawa? Wannan ƙungiya tana shiga lungu da saƙo don neman irin wannan mutane haka. Tana shiga lungu da saƙo kamar yadda na gaya ba. Kuma ƙungiyarmu ba ta tsaya a wannan ba, ƙungiyarmu ta yi kai tsaye neman kamar misali marayu haka wanda iyayensu ba su iya biya musu kuɗin makaranta. To ƙungiyar nan tamu tana ɗaukar wannan nauyi. Sannan akwai mutane musamman waɗanda za ga ba su da ƙarfi da za su biya ma yaransu kuɗin makaranta. To wannan ƙungiya tamu ba ta tsaya a nan ba, tana taimaka ma irin waɗannan mutanen lungu da saƙo muna bi. Sannan ƙungiyar nan bata tsaya a nan ba, ƙungiya ce wadda a Batagarawa lokal gaman gaba ɗaya muna zama da manya-manyan mutane a Batagarawa lokal gaman da kuma ko in ce manyan jigajigan Batagarawa da kewayenta. Muna zama muna tattaunawa ta yadda za mu kawo ci gaba ga matasan Batagarawa gaba ɗaya. Sannan na yi magana akan wannan kungiya tana taimakawa marayu kuma tana bin wasu hanyoyi domin ta inganta rayuwar matasa. To amma ta wace hanya kuke samun wannan kuɗi? Tunda duk inda aka ce za a taimaka wa mutum a harkar karatunsa dole sai an yi amfani da kuɗi ko kuma wani abu ne. Ta wace hanya kuke samun kuɗi wanda kuke wannan aikin? To wannan kungiya dai bakin gwargwado tun lokacin da muka kawo kungiyar nan, bakin gwargwado duk lokacin ta ci gaba da aiki. Wannan aiki da muke muna yin shi a cikin aljihunan, musamman a nan zan ƙara godiya ga mambobi waɗanda suka bani goyon baya a matsayina na ciyama, wanda dukkan abin da na ce a yi cikin hukuncin Allah za a zo a yi shi da kuɗi da ƙarfi da aljihunan mu da mashina da menene muke bi lungu-lungu muke shiga mu tabbatar da wannan aiki ya kammala. Hakan ya nuna cewa wannan ƙungiya ba ƙungiya bace wacce take zuwa wajen manya-manyan mutane domin ta yi maula ko ta samu, ka san akwai kungiyoyin da za su je su yi mola idan suka samu wasu kuɗi sai a kasa a ce to kashi kaza bari mu yi wa al'umma hidima da shi, kashi kaza kuma ciyaman da sakatare ko da sauran escort su ce bari su sa aljihu. Ka yi magana wannan kungiya tana amfani da kuɗinta na aljihunta, hakan ya nuna cewa wannan kungiya babu mutane yan zaman banza kenan a cikinta. To wannan kungiya kamar yadda ka yi ma wannan tambaya, wannan kungiya ba masu zaman banza. Sannan kuma ba kungiya bace wadda ke bin mutane hakan guda su je a basu abin da aka basu su zo su kasawa. To wannan kungiya ba haka take ba gaskiya. Wannan kungiya in
mu akwai inda muka je ma aka bamu wani abu muka ce a wasu saboda mu rike mutuncin wannan kungiya ce wanda duk wanda za a gani cikin kungiyar nan yana da abu ba wanda ke zaman banza ne. Shi yasa muka kirkiro kungiyar nan ya kasance mun yi yaƙi da wannan zaman banzai, saboda ai zaman banza ga matashi bai da wani amfani. Na farko in matashi na zaman banza ta na wurin za ga yan sace-sace da yan ɗauke-ɗauke da yan shaye-shaye ne, to ka ƙudurin ƙungiyar ta mu kenan. To ka ku a cikin ƙungiya mambobi a ce misali duka akwai waɗanda ke zaman banza, kaga a cikin aiki mu har aiki a cikin gidan mu kenan. To saboda Allah ƙungiyar na dukkan mu masu aiki ne, masu sana'i dukkan mu a cikin wannan ƙungiyar ta. Kamar yadda kowa ya sani, karamar hukumar Ɓatagarawa hukuma ce tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙananan hukumomi a jihar Katsina, wanda ana ganin tana da manya-manyan cika-cikan 'yan siyasa. Shin me za ka ce game da wannan manyan 'yan siyasa da kuke da su, waɗanda kuka yi a baya da waɗanda kuke da su a yanzu? Wani ci gaba suka kawo wannan karamar hukumar ta? Alhamdulillah, abin da zan ce tun ga da dai shekara 1 zuwa 2 zuwa 3, kai abin da ya kai in takaitawa magana zuwa shekara 8. Alhamdulillah muna da manyan mutane waɗanda suka riƙe manya-manyan makamai a cikin garin Ɓatagara da kewaye. To amma cikin hukuncin Allah, ni dai a gari na ɗan Ɗagoro ina iya cewa ban ga ci gaban da na samu ba. Shi yasa ya ma haddasa lau wannan muka ƙirƙiro wannan ƙungiya ta mu, saboda duk inda ake shiga mu ma mu rika shiga, duk inda za a je a yi da mu. Tunda ai mine ne matashin idan ka ce garin ka na ɗan Ɗagoro baka samu wani ci gaba, hakan yana nuna cewa tunda kowa ya san tsohon kwamishina na mulkin Masari wanda aka yi na Works and Housing, kamar ana ganin cewa daga hukumar Ɓatagara yake, sannan baya ga hukumar Ɓatagara ma ana ganin daga garin ɗan Ɗagoro yake. Gaskiya ne. Shin shi babu wani ci gaba da ya kawo ne da ka faɗa haka, ko dai akwai ci gaban ne mantawa kai? To ni dai ci gaban nan ban gan shi ba, a matsayina wanda ɗan Ɗagoro nake, a yawan ɗan Ɗagoro ne, duk abin da za a yi ɗan Ɗagoro in Allah ya da in aka yi shi cikin dare to da sai na gan shi. To amma ban ga ci gaban ba. Har ma akwai lokacin da shi cikin waɗanda suka rike manyan makama, akwai wanda ya zo akwai wani gari a yammacin ɗan Ɗagoro, wanda garin nan da aka zo ana aiki muna ta jin daɗi, muna ganin kawai ga yanar titi za a yi magana. To amma mun alhaji ka je ka gani a zaman yadda aka yi wannan aikin, ko kansila ya yi shi ba za a ce mai aiki ba, ko kansila ba za a ce wannan aikin ba. Amma a lokacin muna ta jin daɗi, muna ta ganin kawai ga yana an kawo mu wannan garin ci gaban nan da za a kawo mai, ba wai shi kaɗai ba hannu, tunda za ka bi da mashin ka wuce, ƙorama ce wanda ya kamata a ce an yi aiki da kirki. To amma wannan aiki aka yi ta tallar shi kamar za a yi wani aiki da kirki wanda za ka tabbatar ka san mu a garin ɗan Ɗagoro kai ina iya cewa gaba ɗaya mu ba mu ga ci gaban da muka samu, balle Ɓatagarawa gaba ɗaya. Idan ka ce a garin ɗan Ɗagoro babu wani ci gaba da aka samu, hakan ya nuna cewa babu wasu mutane kenan a garin waɗanda suka kawo wani ci gaba tun daga shekara ta Masari, lokacin da Masari ya ɗauki mulki har zuwa yanzu. Tun da ka yi magana shekara 8, in muka yi magana shekara 8 za mu yi magana ne a cikin mulkin Masari kenan har zuwa yanzu babu wasu mutane da suka kawo waɗanda wani ci gaba. To alhamdulillahi ka san ana cewa cikin mutane masu yawa ana hidda nagari, akwai wasu bayan Allah wanda a ɗan Ɗagoro suke, wanda da ta hiyar waccan ta yi suke. To amma cikin hukuncin Allah sun ga ta yana ana ta yin ta ba ci gaba, sun ga me aka yi ba abin da aka yi, ana ta tahiya suna ba da shawara ba a bi. To cikin iko Allah mutanen da suka balle ga waccan tahiye suka dawo suka kirkira tahiyar su, kuma alhamdulillahi a yanzu ɗan Ɗagoro a yanzu zaman da ake ban cewa ba ci gaba ɗan Ɗagoro. Saboda abubuwan da na gani wanda ne alfahari da su, yakin da muke na muga matasa sun zama wani abu, sai ga cikin hukuncin Allah bawan Allah nan shine Dr. Habibu, mutanen da ya kawo mu ci gaba ɗan Ɗagoro musamman matasa, ya samu masa ayyuka da wa'anda ya samu ayyuka da wa'anda ba su lahiya ya taimaka musu, kai wai a matsayin shi ba cikin kujerar abin gane yake, kujerar siyasa yake ba,
sannan mai bibe wanda ke taimaka mai cikin hudun shi shine honorable Aliyu Bello ka gani to duk wanda mutane a zama yanzu suna son su kawo mun ci gaba a yanzu din ma a garin Daddagoro akwai wani abu wanda zai hoshe wanda ba zan yi ba in Allah ya yana nan tayi a garin Daddagoro wanda kowa sai ya ji daɗin abu. To muna fatan idan wannan abin ya fashe ka dawo kai mana fashin baki. A yin Allah ya mutane su san me kake da izinin Allah na. Kila wani sirri ne wanda na ku na 'yan siyasa wanda kila ba za a faɗe shi ba yanzu ko kuna tsoron kada ya tabbata ko kuma zai tabbata. Wannan abin Allah ya tabbata ce da izinin Allah kuma zai yi. Abu ne wanda in Allah da kamar da ce ma za ta washe. In ta washe kuma duk mutumin da ka san dan dawo to sai ya ji daɗi. To kuma shi da ci gaba. Ci gaba ba wai ka zo ka tattaro 'yan uwanka ba ko kuma ka tattaro 'yan bangar siyasar ka ba. Tunda bangar siyasa ko mu abin da muke yaƙi ma da shi kenan. Ka tattaro 'yan bangar siyasar ka da sun zo su yi ma kullan da za su yi ma su haɗa ka da wa'in da wa'in sai ka karkace ka ba su wani abu. To wannan ba shi bane ci gaba. Kamar yadda na gama wannan bawan Allah da Habibu shi in ka zo kamar yadda ta bakin 'yan magana suna cewa ka kama ma yaro fara ka nuna me yadda ake kama. In ka nuna me yadda ake kama shi ma gaba wani zai nuna ma shi ma wancan wanda ka nuna ma gaba shi ma zai nuna ma wani an ci gaba ko ba a ci ba to amma sai kasance mutum ya zo ka kama wara ka bashi gobe sai ya ƙara zuwa ka kama ne. Haka ne akwai rigingime na siyasa yanzu da yake ta tahowa za mu ce zaben ciyamomi da kansuloli duk da dai jam'iyyu suna ta ganin sun tsaye da 'yan takarkarunsu kuma ana tunanin za a yi babban zaɓe shekara mai zuwa. To kai a matsayinka na ciyaman da matasa na wannan kungiya daga karamar hukumar Batagara shin wani kira za ka yi da waɗanda suke neman wannan kujeru tun daga da ciyaman haɗi zuwa kansuloli da kuma su mutanen al'ummar Batagara waɗanda su za su yi zaben nan wanda kira za ka yi gare su da shawarwari akan mutanen da kake ganin ya kamata kila a zaɓa ko kuma kana ganin cewa bai kamata a zaɓa ba. To alhamdulillahi kira da zan yi ga matasa da mutanen al'ummar Batagara da kewaye kamar misali wannan ɗan takararmu na ciyaman da aka tsaya da APC in ka kalle kawai ka san babban mutum kuma ba zai yi abu ba don ci gaban aljihun shi. Ma wasu za su so su san waye waɗannan takarar da aka tsaya da APC tunda wani ka san kila ba siyasa yake ba ko kuma ba bibiyar ta yake ba. Zai so ya san sunan wane ne wannan wanda. Wanda ɗan takara namu na APC wanda aka tsaya shine Honorable Yahaya Lawal Kawu. Wannan bawan Allah akwai lokacin da ya jagoranci muka kai mai ziyara. Muka je muka tattauna da shi. Irin bayanan da yake mun sai muka ga to ina iya ce ma a Batagarawa gaba ɗaya. To kusan in an taɓa samun ciyama in Allah ya yarda in ya kai wanda zai kawo mu ci gaba a Batagarawa gaba ɗaya. To gaskiya zan ce wannan in bai zo na biyu ba ya zo na uku ko na ɗaya ma. Saboda na farko mun tattauna da shi kan cewa shi wannan kujera da yake nema saboda Allah ba da ra'ayin shi ba. Dukkan shugabanci ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi shugabanci da yake gani kar ka zo ka ce kana so kawai wasu mutane su koma gehe guda su ce wane ya kamata ya kawo saboda mi saboda cancanta shi haka wa ake son shugabanci ba wai ka zo ka ce kawai kai gagarin kai shugabanci kake so ka zo kai ta kashe kuɗi kana wannan bawan Allah in ka ɗauke in dai dan kuɗi ya zamu zabe ba za mu zabe ba to amma cancanta ya cancanta a zabe wannan bawan Allah ya ƙware ga siyasa ina iya cewa tun ka a yawan ko a ka haka yake siyasa bawan Allah tun zamanin Salawati ka yake siyasa ya san siyasa ya yi kansila ya yi mi ya rike makami daga watan ka ta dan dauro nan ma na san ba za a rasa maybe an waɗanda suke neman kujerar kansila ba nan ba ka da wani wanda za ka yi jan hankali ga matasan dan dauro. Alhamdulillah akwai rarrabar dan Juma Bana wanda shi komi da kake gani ana yi cancanta. Alhamdulillah dukkan mutanen da suka yi to takara kansila wannan APC wannan PDP in ka lura cancanta ake bi kaga da cancanta ta nuna ranata sai ga shi aka tsira to ina kira ga mutanen da wuro da matasa da tsayi da iyayenmu gaba daya su ba da goyon baya su zaɓi wannan bawan Allah dan Juma Bala ya kasance mu kansila insha Allah saboda
zai kawo mu ci gaba a ɗan ɗago. Tunda kaga an yi kansila na ɗan ɗago. Me yayi? Ba abin da ya mun ɗan ɗago. To amma mu a zama yanzu duk wanda muke ganin muna bi ko muna ganin wannan mutum ne wanda zai kawo mu ci gaba. Shi ne wa muke bi. A kungiyance kenan. Kar ka ɗauka ka ce wai ai dalilin siyasa ko na abu. Yan dalilin siyasa muke wannan kungiya da can baya da tuni mun aje. Tunda tun lokacin da za a yi ba zan manta ba lokacin za a yi zaben gwamna muke siyasar nan. Kuma alhamdulillahi a lokacin mun ba gwamna gudunmuwa 100% a ɗan ɗagoro. Akwai ruwan da muka yi zaɓe wanda akwai wani babban mutum wanda na yake zaɓe. Wanda muka zo muka kasa muka tsare. A lokacin ma ana cewa ma sun yi antifati. Amma a lokacin mu muka zo muka kasa muka tsare cikin hukuncin Allah ruwan da muka kawo ta. To in Allah ya da ni abin da nake ƙara jawo hankali ga matasan ɗan ɗagoro su zaɓi wannan bawan Allah zai kawo mu ci gaba in Allah ya da. To jama'a duka a nan muka kawo wannan hira ta musamman da muka yi da shugaban matasa na kungiyar Youth Enlightenment and Development Initiative Batagarawa wato Malam Abubakar Musa. Muna yi maka fatan alkhairi tare da kai da wannan kungiya da kuma mutanen Batagarawa gabaki daya. Tare da fatan kuma za ka dawo ka yi mana bayani akan lokacin da wannan abin da ka ce zai fashe. In Allah ya da. To mun gode kwarai da gaske. Sunana Awwal Maharazu MBT Zamani Media Kiro. Muna kira ga al'ummar jihar Katsina da ma Najeriya gabaki daya. Duk wanda yake da wani shiri na musamman ko wata tallata haja ko kuma yana so ya zo ya hira ta siyasa domin ya yi magana akan shugaban shi, za ku iya tuntubar mu ta lambobi kamar haka. Sai mu kasance da ku a koda yaushe. Mun gode.